amma telan nan naki a fage yake ko? Ya iya dinki. Kai me kake faɗa ne? Jamila baki san wannan bane? Wuce tafi gida. Wuce na ce ha? Ina miki magana kina nan da fuska a gaban wannan shashashan ba gidajen. Har na fara mata magana ta fara min tsiwa da taurin kai. Ka shiga hankalinka, ka shiga taitayinka. Ni ba sa'an yinka bane, na fi karfinka. Ba kai ne Usman mai kunnen kashi bane? Tambayar ka nake ko ba kai bane? Ni suna na Musubahu Andena. Ba Musubahu Andena na sani ba. Usman mai kunnen kashi na sani, wanda ana makokin mutuwar mahaifinsa ana neman gafara da rahmar ubangiji ya zo taro da taron mutane ci musu mutunci. Sa'an nan ya shiga gida ana ya dafa masa abincin sadaka da za a yi addu'a Allah ya masa rahama, ya jefa tarwatsa mata da suke girki, ka fasa tukunya ta jikan mutane da ruwan zafi suka kokkone, ko ba kai bane? Wanda ma bai san darajar mahaifansa ba ana makokin zaman ana da mahaifinsa addu'a mutuwar mahaifinsa